Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwana Nigerian, ina muna fata alkhairi. Wannan kun ga shugaban ƙasarmu mai daraja Abdulrahman Chani ya yi zuwan ba zata wuraren da ake sai da shinkafa wadda gwamnati ya yi oda domin firin da gwamnati ya bada a ga ana cike ƙa'idodi bisa saida shi. Ya yi musu duran mikiya in ji Hausawa, wadda mikiya idan ta zo ba za a ga sai dai ga ta zo tsubul. To irin haka shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Chani ya yi musu duran mikiya domin ya gane irin abubuwan da ake yi ana tahiyar da shi daidai ne ko kaka. Wannan shine ake ce ma shugaban ƙasa na gari. Mu sani da cewa duk ƙasashen da suka ci gaba irin haka shugabanni suke yi, ba sai sun haɗi zamu zuwa ba, saboda idan ma ana aikata ɓanna sai ka ishi an tsaye da wannan ɓanna saboda shugaba zai zuwa. To muna kira ga duka guvernar na duka faɗin Nijar, ku zaye irin wannan duran mikiya ga wuraren ma'aikacin nan gwamnati kamar yadda shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Chani ya yi. Wannan sai ni kunce general sai ni kunce yana zai irin wannan, yana zuwa ma'aikacin nan wurare, yana zuwa ma'aikacin nan, yana zuwa har ƙawayya, yana zuwa yana duran mikiya ba a san da shi ba. Wannan shugaban ƙasa namu mai albarka, Allah ya sha zamani. To wannan shine ake ce ma shugaba na gari. Wannan shine muna da wannan shugaban ƙasa ba ruwanmu da demokrasi. Demokrasi a ƙasar mu ta Nijar muyar. Sannan anan zan yi muku wani albishir 'yan Nijar. Gobe Allah ya kai mu rai. Gobe akwai wani jerin gwano da za a yi duka cikin faɗin Nijar. Bayan jerin gwano a Nijar za a tahi a zo a yi wannan jerin gwano a ko'ina cikin faɗin Nijar. A cikin Niamey za a hita tun daga hilin nan inda ake cewa na a zo a faɗi albarkacin bakinka, har ya tahi har a zo Stade Saini Kunce ma za a fara wannan a cikin region kamar Tawa, kamar da Magaram Zandar, kamar Difa, kamar Agades, kamar Maradi, kamar Doso, kamar Tilaberi, tribune ne za a zuwa da sauransu, kai har da sauran departement za a yi wannan, kai har da sauran gundumomi inda aka ce ma kanton duka za a yi wannan. Godiya ne da cewa Niger ta hita daga sai da yawo. Wannan abin alfahari ne wanda mutanenmu na ƙasar Belgique su ma sun ce ba za a bar su baya ba, su ma za su zo su yi wannan jerin gwano wanda za su nuna cewa sun ji daɗi za a hita daga cikin sai da yawo. Insha Allah su ma suka ce rassa midi su za su yin nasu 8 ga watan Fabriye mai kamawa 2025 ƙasar Belgique za su yi, kuma suna kira da cewa duka mutanen da suke Europe su hito su ma su nuna goyon baya da cewa mun ji daɗin hita daga sai da yawo. Kuma bayan haka ministrorinmu na diplomasiya wanda ake cewa minister des affaires étrangères dukansu sun zo sun taru a ƙasar Burkina capital Wagadugu, domin sun ce hitarsu ba za ta hana cewa su yi hulɗa da ƙasashen sai da yawo ba, saboda akwai hulɗa ta kasuwanci, akwai hulɗa ta zamantakewa, akwai hulɗa wadda take ta harakokin ci gaban tattalin arziki za su iya yi ne tare da sai da yawo, amma mun hita kwata-kwata ne. Wannan abin alfahari ne ga duka ɗan Nijar. 'Yan uwana, duk wanda ya ga wannan bidiyo ya yi fartaje na ya zo ko ina, domin alfahari ne ga duka 'yan Nijar baki ɗaya.